da shi. Hasada tana iya sa ba wai kawai kana jin kyashi kana ganin mutum yana da abu kaza ba ko zai samu kaza, a'a har ma zai iya sa ka ji kwata-kwata kar ma ya zauna a duniya. Hasada tana iya sa mutum ya kashe kansa da kansa ma shi, kada shi ma ya zauna ya ga abun bakin ciki. Hasada tana da illa kwarai da gaske. Shi yasa farkon abin da ya zama sabon Allah a duniya shine hasada. Farkon abin da aka fara sabawa Allah da shi a sama kafin a shigo duniya shine girman kai. Waɗannan abubuwan guda biyu idan aka fitini mutum da su, to wallahi wannan ya gama taɓewa. Ya zama an fitine ka da girman kai ko kuma an fitine ka da hasada da ƙyashi ma wani. Don Allah jama'a, waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa mu zama muna da zuciya wadda take faratas akan kowane mutum. Kada mu zama muna jin baƙin ciki da abin da Allah ya ba wani, sannan kuma in abin da Allah ya ba mu kuma kar mu ji girman kai mu rinka gani mun fi waɗansu. Duk abin da kaga Allah ya baka kafi wani, Allah ya baka ne don ya jarrabe ka ya ga yaya za ka yi. Allah bai baka ba saboda dalilin kafi wani, a'a Allah ya baka ne saboda shi ya ga dama. haka Allah yake yi. ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Haka Allah yake raba rayuwar nan, wanda ya bashi kadan wanda ya bashi da yawa. Inda rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, wani a bashi kadan wani a bashi da yawa. Wannan abin da Allah yake din baya nufin cewa shine Allah ya fi son wani ko wani ya fi wani daraja, a'a shi Allah yana yi ne yanda ya ga dama don ya jarrabi wanda aka bashi. Don haka kai da aka baka jarabawa kana cikin jarabawa kuma kana girman kai. An fahimta da kyau? Don haka mu kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu, kuma dukansu cututtuka ne waɗanda a cikin zuciya suke. Mutum in yana da su, zuciyarsa ce take tayar masa da hayajan ɗin yin su, ba wai a gangan jiki yake ba, baka gani a fili. Wanda yake da shi yasa Allah ya ce wa min sharri hasidin idza hasad, ka nemi tsarin Allah daga mai hasada, saboda sai dai Allah ya kare ka don ba za ka gane wani yana da hasada ba. Hasada idan ta yi yawa wa mutum takan zo masa ciwo wanda yake kame a jikin idonsa, wanda shi ma bai san yana da shi ba. Wallahi in mutum yana da ciwon hasada mai tsanani, idan ya kalle ka sai ka faɗi da ciwo. Shine ainu hasid. In mutum ya yi nisa ya kai makura wajen hasada, to zai iya zama in ya kalle ka kana da abun hawa, sai hasadar ta taba shi a cikin zuciyarsa. Idan hasada har yayi hasadar, to kana tafiya ka je kai hatsari, motar ta kama wuta, gidan ya cinye, barayi su zo su yi kaza, wannan duk saboda dalilin hasada. Ayin kenan. Sannan girman kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da girman kai ba zai shiga aljanna ba. Sai wani ya ce ya rasulullahi, ni ina son ado, ina son kwalliya da kwalisa, wannan ma yana daga cikin ado, manzon Allah yana daga cikin girman kai. Manzon Allah ya ce wannan ba girman kai bane, wannan Allah yana son shi. Ya ce abin da ake nufi da girman kai shine rena mutane da kin gaskiya. Kana ganin kowa ba kowa bane, kai ne wani, saboda Allah ya baka wani abin da su bai basu ba, ko menene abun. Sannan haka kuma wato kin gaskiya, a gaya maka gaskiya ka ga cewa kai waye isa ya gaya maka, sai dai kai abin da ka ga dama shine za ka yi, ko abin da kai ka fahimta, amma abin da wani ya fahimta kuskure ne aka gaya maka kai ba za ka karba ba. Wannan shine girman kai. Allah ya tsare mu.